in mai gida yana zuwa ku tambayi duk matan mazan duniya, ku tambaye su duk matan da mijinta zai zo wallahi ko bai miki godiya ba, in ya shigo ya ce assalamu alaikum, kika yi sauri kika je kika tare shi, kika rike ciki kika ce sannu, na shirya maka ruwa, na shirya maka abinci, na shirya maka abin sha, ka mai gida yau ka sha wahala. Sannu ya ce ni ba wani wahalan da na sha kaza, ai tukin da kai nan ma mai gida ai wahala ne mai gida. Sannu mai gida, sannu zo mu je ka zauna, kika rike shi kika je kika zauna, zai yi wahalan gaske ko ya auro wata mata ta fiki wannan yin abu. Sai dai a dinga cewa a gefe za su dinga gulma su idan kusa abin da kusa zai faɗa ku tsaya za mu shiga Qur'ani bari ɗan yin shirkiɗa kaɗan. Wato idan ba yana mata abu tana son shi yana son ta ba, to wata idan ta gani a gefe idan sun zo kawaye sai su ce wannan son baban zamani magani ta mishi magani wai ta mishi magani ne. To haka ake so matan kirki, amma Allah rama yana so ya faɗa kace me awa man yunashau fil khilyati wa huwa fil khisami ghaibin mubin. awa man yunashau fil hilya, ba ku ga mata saboda ado ba, wannan roban suwan watan nan in suka sha waɗansu ma sai su ɗan aje. Idan ba ku gane wannan misali ba, awa man yunashau fil hilya, wannan ainihin cream din man su idan ya ƙare da su kwalbar turare irin designer nan in ya ƙare saka ga sun ɗan jejjera shi kuma wato abin nan dressing mirror a gaba sun jejjera in wayoyi sosai, sai su jera masu wanda abu a ciki sai a jera a gaba, saura na baya ba kowa. To idan aka samu mata mai bin kofiya ta shigo gida tana wasa da ita sai ta daga wannan ba komai ta fallasa ta. To amma in ki shigo gida a shari'ar musulunci, mu maza ma in ka shigo gidan mutum kar ka je ka zauna a kujeran da yake zama sai in ya baka umarni. Haka nan a shari'ar musulunci laifi ne mata kawa ki shiga gidan kawaki, kin ga tana da Italian bed sabo, kaga Italian bed na mai gidanta ne ai, ba mai gidanta ne gadon shi ba aka saya masa. To daga kin zo ki ce wannan Italian mu bari mu dana, sai ki ce ta bare in yaran a gadon mai gida babuwa.